أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. sunana Nura Salihu Adam wanda ake wa lakabi da Salihan Nur. Yau ainihin 17 wato ga watan biyu shekara ta 2020 na nufin 2020. Mai gani zai ga cewa na daga wani abu da ake kira ayaba da yaren Hausa. Bature ya kirawo ta da banana, amma larabawa suna kiranta mauzu. Almauz wani tsiro ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imta al'umma da shi mai matukar amfani. Ita ayaba amfaninta musamman ga 'ya'ya mata waɗanda suka haihu. Duk lokacin da mace ta haihu aka rasa ruwan nono, ɗauki ayaba ka bata, ko kafin ta haihu ita ayaban a sassara ta, a shanya ta ta bushe, a yi fodarta, insha Allahu idan za ta dinga sha a nono, take-take ruwan nonon ta yake fitowa ya tantsan yadda yaro zai sha ruwan nonon mai. Haka kuma da yawa za ka ga rashin sani ya sa idan an sha ayaba sai a zubar da ɓawonta, wannan ɓawon da kake gani. To wannan ɓawon ai zubar da shi babban asara ne. Iya ɓawon kaɗai waɗanda suke da ma'ida ko kuma suke da ƙurhatul baɗani, ina nufin alsa. Wannan ulcer da zarar an samu ɓawon aka yanyanka shi aka shanya shi ya bushe, to insha Allahu in dai za a dinga sha a nono, ƙaramin wato mil'aga sagir da safe, mil'aga tagir da yamma, ƙaramin cokali, ina rum teaspoon da safe, teaspoon da yamma a madara ko nono, to insha Allahu ana iya samun kiyo na wannan wato yayewar matsala. Abin tausayi mata su kuma waɗanda suke zaune a gida, wato wanda za su je wa mazajensu sai su samu ciwo, raɗaɗi, zugi a yayin mu'amala. To sun samu wani ɗabi'a da ake kiransa busantaka, sun samu dryness kenan. To ita da ɓawanta da shi naman ciki, ita ayaban idan aka yanyanka su aka shanya ya bushe aka nike, akwai bita cola shine namijin goro, to nan bita cola din aka nika shi sai a daidaita shi garin ayaba da namanta da bawonta da aka nika aka busar da shi ya zama biyu, wato a samu kamar 80 or 70%. to shi kuma garin wato bita cola sai a samu 20 to 30%, wato 3/10. Shi kuma garin ayaba da bawanta a samu 7/10. To in za a dinga sha a nono, insha Allah in dai ɗabi'ar bushi ne, kai ko da namiji ma da ake cewa sperm ɗinsa ya tsinke ko kuma bai da ainihin sperm ɗin ya zama watari, to insha Allah idan yana sha zai iya samun ingancin lafiya. Akwai abubuwa da Allah subhanahu wataala ya sanya mana a jikin ayaba, abin yana da yawa, amma yanzu za mu ɗan takaita a takaice. Ƙarin bayani akan ayaba, taɓa 08033765825, da sannu za ka samu labari ko za ka samu abin da ke bukata akan ayaba, daga ganyen ayaba da itacen ayaba da saiwar ayaba. Ko da jini ne ike kwarara ya ki tsayawa, ɗauko saiwar ayaba ka niƙa mata ka bawo mace ta sha, jini zai tsaya. Shi kuma ganyen idan ka ɗebe shi, mai asma wanda ake samun bronchitis, pneumonitis, pneumonia ko asma ko ciwon kirji, in dai za a dinga tafasa ganyen ana bawa